ina waɗanda ejen ya cuta, ina waɗanda ɗan kamisho ya cuta, ina waɗanda aka kai su aka baro aka zalunce su ko a ƙasar Libya ko a ƙasar Algeria ko Saudiya ko Oman, a kowace ƙasa ce. Duk wanda ya san an cuce shi wani ejen ko wani ya cuce shi akan tafiya, in dai fa akan tafiya ne, to ga namba nan na kafe muku da sunan da za ku yi sacin ku tura musu da saƙo ta Gmail. Idan kuma kiran waya ne, ga namba nan ku kira ku yi ƙorafin da wato abin da ya faru da ku. Idan cucan ku aka yi, in dai abin da ya shafi tafiye-tafiye ne, to wannan namban in dai an cuce ka, to ka ɗauki wannan namban ka kira, insha Allahu za su wato ƙwatan maka haƙƙinka ko a ina ne a faɗin duniya. Wannan wato Naptip ɗin da kuke gani abu ne wanda na gwamnati, seriously ne aka ɗauka, wato aka kafa wannan abu. Mutane da dama mu sani ba, ana ta cucan mutum, wani zai ɗauki kuɗi ya ba ejen, amma ejen ba zai biya shi ba, kowa da dai sauransu. To ku ɗauki wannan namba. Idan kuma ta Gmail ne, ku tura musu da saƙon abin da ya faru da ku, sakamakon su ƙwatan muku haƙƙinku. Yawwa jama'a, ai like ai sharing domin yan uwa su gani. Jama'a faka ai sharing din wannan update ne mai zafi na kawo muku, saboda ana cutan mutane sosai na ba garra ba dalili. Jama'a ku share wa yan uwa domin a ƙwatan musu haƙƙinsu. Ga nan sunan na kafe muku Naptip.